assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko dai ina ganin an gama wasan da aka yi na gargajiya a sabon zango. Muna tare da manyan mutane sarakuna malumma. An fara lafiya an gama lafiya. To za mu dai magana da babban yayanmu musan sunan shi daga promoti mai gaya mana wani abu kadan game da program da aka yi. Alhaji Muhammad Hilal, ni ne chairman na wannan kungiya na SMI da Sabon Zango wanda yake suka hasasa wannan daba. Ina ji asalin wannan daba namu kowa dai ya sa abin da sa muka hasasa wannan daba. A da can Zango muna da wani matsala game da nasarauta shi ne kamar bawa da jima. Kowane shekara ana tashin hankali to kuma haraka ne na sarakai kuma wannan daba da ake yi an san haraka ne wanda yake na sarakai da kuma wanda yake da samari wanda yake na yan gari to ina jin dalilin da aka kirkiro wannan wasa na gargajiya kenan amma saboda mu samu haɗin kai na yan samari ina jin ainihin abin da ya samu ka kirkiro wannan daba kenan wannan daba al'ada ne ko kuma gargajiya ne na Hausawa kowa Bahaushe akwai bare bari akwai bakatsine akwai bazanfare akwai bakabe kowane iri na da nashi irin gargajiya amma mu namu saboda hadin kai muna da farfarawa muna da gagatawa muna da fulani akwai Hausawa kowa yazo ya nuna irin nashi gargajiya abinda malam Bahaushe ya gada kenan in an yi sallah ko a arewa namu na Hausa ana zuwa a nuna gargajiya to wannan yana daga cikin gargajiya na malam Bahaushe
Come on, come on.